Allah ya isa, kuma wallahi ba mu yafe ba. Assalamu alaikum masu saurari. Sunana Ilyasu Lawal Kangiwa, wanda aka fi sani da IBB dan buzaye, ma'ana Iliya Bobo. Muna kira ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, domin mun san shi mai taimakon talaka ne, kuma yana iya ƙoƙarin shi zuwa gare mu talakawa. Wato jama'a, mun shiga wani yanayi wanda Allah ɗaya ne zai iya fidda mu a cikin wannan yanayi. Yau asibitoci sun zama tamkar wurin da ake ƙwace, ba ma wurin jinya ba. Da ne ake cewa da abu ya same ka ka garzaya asibiti, ana cewa da abu ya samu talaka ya hanzarta ya tafi asibiti. Me yasa talaka to baya son zuwa asibiti? Me yasa? Akwai dalilai. Dalilan da yasa talaka baya son zuwa asibiti shine saboda zai je da guzurin shi da marashi lahiyar shi da zimmar cewa zai samu ceto zuwa ga dan uwan shi, amma a ƙarshe sai a yaudare shi, a cuce shi. Ba na ce ka talaka ya je asibiti ba, ya je, amma ya san hannun waɗanda zai je wurin su domin yin aiki. Domin kuwa akwai mana gurbin likitoci akwai su, waɗanda a rayuwarsu ba Allah ne gabansu ba, ba ceto ne gabansu ba, burinsu su karɓi kuɗinka, idan za ka rayu ko ba za ka rayu ba, su ƙwace maka abin da gare ka. Ba su barka da jinyar marashi lafiyanka ba, ba su barka da abin da ke damun ka ba a cikin ranka ba, kuma ba su barka da kuɗinka ba. Mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Allah ya ƙara ɗaukaka. Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, mun san kana iya ƙoƙarinka, amma dan girman Allah a ƙara komawa asibitoci a yi garan bawul. Musamman medical center, wallahi akwai mana gurbin likitoci. Ranka ya daɗe, za ka isko a cikin asibiti patient ya je bai da lafiya, yana zimma cewa ya zo medical center inda za a gyara mishi matsalolin shi koko zai samu biyan bukata, amma a tura shi awon jini, yayo awon fitsari, duk wani yayo hoto, duk wani abu da ake yi zai je yi, zai yi test, zai yi komai, a ce ga rashin lafiyar shi. A ƙarshe za a nuna mai cewa rashin lafiyan ba a iya aiki wannan asibitin. Abin tsoro daga cikin lamarin, bayan an ce mishi ba a iya mishi aiki nan, ma'ana babu kayan aikin da za a yi aiki a cikin medical waɗanda za a yi mishi aiki. Za ka ga waɗansu sun zagayo sun ce maka ka zo, akwai wata asibiti da za mu je mu kai ka. Wannan asibitin private ce, kuma za a yi maka aiki, aikinka zai yi kyau, sai dai akwai kuɗi. Abinka da mai neman lafiya zai ce in dai za a samu sauƙi to zai yi. Sai ka ga an ɗau mutum an zagaya an yi jinga da shi 300,000, 600,000, 500,000, kuma idan aka je aiki sai ka isko likitan da ke medical center wanda zai yi aikin, wanda ya ce aikin ba zai yi ba, shine da wannan private hospital gehe. Ba ma hospital za a ce ba, gida ne wanda bai kai darajar hospital ba, cikin gari ake kama gida wanga gida ne da aka sani. Idan aka kama gidan sai a kai ka can cikin gida da zimma cewa wai asibiti ce, wurin da za a yi ma tiyata. Haka za a kama marashi lahiya patient, a yi treatment ɗin shi, a fafe shi, a yanka shi, su naɗe shi kwana 2, ba su bari kai ko kwana 3, su gaya maka cewa ka yi ƙoƙari ka je gida nan da sati 2 ka dawo, komi lafiya lau. Ina majinyaci ya san cewa lafiya ko ba lafiya ba? Ba a bashi ya kwana ɗaya, ba a bashi ya kwana, in yayi kwana yayi kwanan nan 2, ba a bashi ko sati ɗaya yayi. A ƙarshe za ka ga talaka waɗanda ba san aikin da suke yi ba sun ɗau majinyacin sun koma gida. Bayan kwana 2 sun ga matsala sun kira, sai a ce ɗai a je ai jini yake so ko drip za a yi mishi, ba matsala ne ba, kaza kaza.
wanda kafin wannan lokacin yayi su ma da kansu majinyata sun hankurar waɗannan kuɗin kuma an ci su bayan su ma sun san cewa wannan marashi lahiyan ba zai kai faɗi ba. To ina za mu sa kanmu? Wace irin rayuwa muke yi a haka? Da haka muna kira ga mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu don Allah da ya ƙara taimakawa ya duba asibitoci ba ma medical ba, don ba zan ce dai na san wa'yansu ba, amma na san medical hakan na faruwa, da ya duba ya tausaya ya sa security waɗanda za su dinga observation game da wannan lamarin da ke faruwa. Haka sai su ci amanan mu su nuna mana cewa gwamnati ba ta iya ƙoƙarinta, bayan gwamnati na ƙoƙari tana kai kayayyaki tana komai, amma at the end sai ka isko an ce wai ba kayan aiki, amma sai ka isko inda za a je a yi mutum aiki bai ma kai kwatankwacin rabin asibiti ba, bai kai ba. To wace irin rayuwa muke ciki? Ya ake so mu yi? Talaka Allah ɗaya ne ke iya mishi ba wani ba. Da wannan muke ƙara godiya ga mai girma Dr. Idris Nasir Kauran Gwandu, da Allah ya ƙara ɗaukaka ya ƙara lafiya. Bisalam.